Bismillahirrahmanirrahim. Littafin mahaifiya wanda FJ Usman ta rubuta, mai karantawa ni AC Official. Nura Top TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Gaba ɗaya gumi ne ke keto mata ta ko'ina, sai faman danna waya take yi. Ƙoƙarin ta kawai ta samu lambar ɗaya daga cikinsu. Lambar yaya Ahmad an ce a kashe take, ta yaya Abbas kuma not reachable. Lambar doctor ce kawai ke tafiya. Shi kuma ya ƙi ɗagawa. Wani dogon tsaki ta ja a cikin zuciyarta kuma na maimaita sunayen Ubangiji. Lokaci take duba Inna da ke riƙe da zuciyarta tana numfashi da ƙyar. Ta yi kyau cikin farin leshi mai adon duwatsu. Kamar a ce Inna ta amsa. Sintiri Aina'u ta ci gaba da yi a falon. Hawayen takaici na ci gaba da kwaranya a idanunta. Kai wannan Juma'a ta wannan rana ba ta yi ba. Ta faɗa a cikin zuciyarta. Banda haka babu abin da zai sa gidan Inna ya kasance babu kowa haka. Sai yau ta ƙara da na sanin kin koyar mota. Da ta yi ko ba komai da tuni Inna ta fara samun kulawa. Lambobi ta ƙara ci gaba da gwadawa. Zuciyarta na tuƙin jin haushin Anisa. Cikin nasara bugu ɗaya lambar yaya Ahmad ta shiga. Ga dukkan alamu yanzu ya kunna wayar. An sako daga masallacin Juma'a kenan ta fara jiyo karar babura alamar dawowa. Ba tare da ta tsaya ba ta wani lokaci ba. Yaya, jiki Inna ya tashi. Na kira nambar Dr. Mansur ta ki shiga. Bai jira ci gaba da bayanin ta ba. Yawa mota ki. Dama shigowar shi kenan. Asibitin Dr. Mansur ya nufa. Yana ta sharara gudu duk da cunkoson ababen hawa da yake a garin kasancewar ranar Juma'a. Duk inda ya ga za a bata masa lokaci sai ya rike hon kamar ba zai daina ba. Zagi daga gurin mutane da ya sha da kirgawa za a yi ya kusa cikin teku. Ikon Allah ne kawai ya kai shi asibitin. Sai dai kuma abin da ya bata mishi na shirin shine Dr. Mansur na cikin ɗakin tiyata. Hakan ne yasa ma bai iya ɗaukar wayar Aina'u ba. Wani ƙwararren likitan yaya Ahmad ya sa a gaba suka tafi a miliyan ba tare da tsayawa neman izini ba suka fada falon. Ajiyar zuciya Aina'u ta yi yayin da ta ga shigowar su. Fuskar ta faɗaɗa da murmushi yayin da hawa yake ci gaba da kwaranya a fuskarta. Nan da nan likita ya shiga ba ta gudunmuwar da ya kamata. A cikin haka yaya Abbas ya shigo. Zaune take a gefen makekin gado. Ta yi ado har ta gaji. Hannunta rike da faskareriyar wayarta wadda ta makalawa earpiece. Waya take yi cike da farin ciki dan daga yadda take fara'a ya isa ya tabbatar da yanayin da take ciki. Ta ci gaba da cewa a cikin wayar yanzu haka ma tana nan ta cika saboda kin ga gidan babu kowa. Na tabbata yanzu ciwon ta ya tashi. Kafin a samu mai kawo mata dauki ta tafi inda muke son zuwa. Kyal duka bangarorin suka sanya dariya. Baki da mutunci wallahi Anisa. Kika san wani mutunci ma? Ni dai abin da na sani kawai tsohuwa ta sheka barzahu. Gidan kuma ya dawo nawa. Bata karasa maganar ba aka bugo kofa da mugun karfi. Aina'u ce da Abbas biye da ita. Kan Anisa Aina'u ta yi ta warce wayar ta naka ta da mahaukacin karfi. Jika ke tas ta tarwatse. Kwalar rigarta ta ci kuma tana finciko ta duk da girman Anisan da rashin kaurin Aina'u hakan bai sa ta kasa janyo ta ba. Tana janyo ta yayi Abbas ya dasa kofar makulli ya wulla makullin a aljihunsa yayin da Aina'u ke ci gaba da jan Anisa tana masifa wallahi yau sai kin bar gidan nan ai ba na ubanki bane kafin ki kashe mana mahaifiyar mu sai mun kashe ki shegiya kawai. Tsawar da yayi Amr ya daka wa Aina'u ne sanya ta sakin Anisa da ke ta faman haki idanuwanta sun fito dan ba karamin makura ta sha ba daga Aina'u. Baki da hankali Aina'u sai kin kashe ta. Kalli fa yadda kika makure mata wuya. Aina'u ta ci gaba da cewa haba yaya kalli fa abubuwan da take yi wa Inna. Na tabbata ita ce silar tashin ciwon Inna. Ban samu kowa a gidan nan ba sai ita. Ina shigowa naga fitowarta daga falon Inna. Ina kunna kai sai na same ta a yanayin da na same ta. Idan tana da gaskiya me yasa daga jin motsi ta fito a sukwane? Hakan yana nuni da cewa ba ta da gaskiya sam. Ciwon Inna baya tashi sai dai an faɗa mata abin da zai tayar mata da hankali. Kai ma yaya ka sani. Wallahi yaya idan wani abu ya ƙara samun Inna sai na sa an ɗaure ta. Tana gama faɗin haka sai ta yi shigewar ta ɗaki dan tana ci gaba da ƙonewa. Bayan kamar awa biyu Inna ta farfaɗo bakinta ɗauke da salati. Dukkaninsu suka yi kanta har da Yusha'u da dawowar shi kenan daga makaranta. Sannan suka ringa jero mata a tare cikin murmushi take bin kowa da kallo. Ƙaunarsu na sake shiga ranta da tausayi don duk abin da suke yi tana jin su. Tuni ma'aikatan gidan suka fara tururuwa zuwa duba ta. Kusan kowa yana zaune a falon amma ban da Gimbiya Anisa. Wani yaro ne kyakkyawa ya shigo falon da gudu ya kan Inna. Shekarun shi ba za su wuce biyu ba. An yi mishi kwalliya cikin ƙananan kaya masu matukar tsada. Hannun shi ɗaure da ɗan ƙaramin agogo Rolex. Sai tashin ƙamshi yake. Da sauri Aina'u ta rike shi tana cewa zo nan Abdul Inna bata da lafiya. Kai mata addu'a kaji? Kin murmushi da yarinta ya ce addu'a ta ƙara cewa Aina'u Ahmad da Isha'u ƴaƴa ne ga Hajiya Hafsatu. Wato Inna yara ne ma'abota tarbiyya ilimi sanin ya kamata su kaɗai suka taso cikin kulawar mahaifiyarsu Inna zaune suke cikin katon mansion ɗinsu da ya tsaro da kayan alatu da ababen more rayuwa. Inna mace ce mai matukar haƙuri ma'abociyar juriya da nagarta. Ahmad shine babban dan Inna GIS analyst ne. Gida ɗaya suke zaune da Inna da matar shi da kuma ɗan shi Abdulkarim. Wannan tsarin Inna ne saboda son kasancewa da ƴaƴanta a kowane lokaci. Kasancewar ba sa yin musu da ita babu wanda ya damu da haka. Abbas shine yake biye wa Ahmad shi kuma injiniyan man fetur ne. Shi har yanzu bai yi aure ba. Shi ma zaune yake a nashi bangaren
kusa da yaya Ahmad. Daga Abbas sai Aina'u, ita kuma barista ce, tana da aure da ɗanta ƙwaya ɗaya mai suna Mujtaba. Sai kuma autansu Yusha'u, shi kuma Yusha'u yanzu yana makarantar secondary. Tare suka taso dukansu da ƙaunar juna da mutunta juna kamar yadda innarsu ta taso da su. 'Yan gayu ne su dukansu, jikinsu da mu'amalarsu na nuna tsantsar hutu saboda nutsuwar da ɗabi'unsu ke nunawa. Kansu a haɗe yake sosai, ɗayansu baya yin abu ba tare da amincewar ɗayan ba. Sai a lokacin auren yaya Ahmad, shi ma hakan ya faru ne sakamakon ƙaunar da yaya Ahmad yake yi wa Anisa. Sun haɗu da Anisan ne a wani katafaren shagon sayar da kaya. Haɗuwar wajen da tsadarsa ne ya sanya ba kowane mai kuɗi ne yake iya zuwa siyayya wurin ba, sai wanda karansa ya kai tsaiko. Sanye Ahmad yake cikin expensive shirt ɗin shi mai dogon hannu, kafar shi sanye take cikin wasu haɗaɗɗun takalma, haka ma agogon hannun shi. A ranar Anisa ta je don siyan rigar da za ta sa a birthday ɗinta. Suna tsaye a gaban wasu haɗaɗɗun dogayen riguna masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Yana tsaye gaban wani glass da agogunan hannu yake jere a cikinsu, yana zaɓa kamar an ce ya juya idanunsa. Suka suka kan wata haɗaɗɗiyar riga black mai adon stones. Rigar bata ƙarasa ƙasa ba, roba gown ce saboda yadda ta bi jikin bebin roban da aka sanyawa. Kammala zaɓen agogunan yayi, tuni ya ƙaraso wurin rigar. Tuni ƙamshin haɗaɗɗun turarurrukan shi ya sanarwa da waɗanda suke wurin isowarsa. Tuni hankalin mutanen wurin yayyo kan shi, ciki har da na Anisa da ƙanwarta Najla. Hannu ya kai yana shafa rigar saboda ba ƙaramin tafiya ta yi da shi ba. Sahibar shi Aina'u ce ta faɗo masa a rai, dan shi a lokacin ba shi da budurwa kuma ko tunanin yin ta baya yi. Duk wani kayan mata da ya burge shi to innar shi yake kawowa. Idan Anisa ya sauka akan agogon da ke hannun shi, a hankali ta ringa bin shi da kallo. Idan ta ne ya sauka akan kyakkyawar kammalalliyar fuskar shi. Sajen da ke kan fuskar shi ya ƙara fitowa da ainihin kyawun shi. Najla ta yi wa inkiya da ta kalli hannun shi, ba ta yi musu ba, ta kalla. Cikin rage murya ta ce, "Yaya, Gigi design ne fa." Anisa ta ce, "Shi sa na nuna miki." Najla ta ce, "He is down a millionaire." Wow! Saboda a lokacin sai ka kai kake iya siyan product ɗin Gigi. Duk kuɗi irin nasu Anisa har yanzu ta gagara mallakar agogon. Anisa ta ce, Anisa ta ce, "To yanzu ya zami." Najla ta ce, "Let's move forward. I know what to do." Suna zuwa dab da shi. Najla ta saki tamfatsetsiyar wayarta da ke hannunta. Karar fashewar wayar da ya sanya mutane kallon wurin, ciki har da Ahmad. Tsugunnawa Anisa ta yi ta har haɗo kayan wayan. Ta ce, "Sorry sister." Cikin zazzakar murya da ta ƙara mata haɗuwa da ƙarin iya yi da take yi. Nan take Ahmad ya yi mutuwar tsaye don ba ƙaramar shiga muryar Anisa ta mai ba. Tsintan kan shi ya yi da son kallon mamallakiyar muryar. Kyawawan 'yan mata ya kalla sai kuma ya ɗauke kai, alamun basarwa. Ba su ji daɗin yadda lokaci ɗaya ya kasa miƙa kai, musamman Najla ta fasa wayarta da gangan don ya kula su. Gaba ɗaya ji suka yi shopping ɗin ya fita a ransu, musamman Anisa da ta daɗe da faɗawa cikin tarkon ƙaunar shi. Jiki babu ƙwari suka ƙarasa saye da su, suka fito motarsu. Tun kan ta ƙarasa, Najla ta danna lock ɗin motar. Tuni ta ɗauki ƙara irin na security alert. Fitilun motar suka kawo ta. Hakan ne ya ba wa Ahmad damar ƙarewa Anisa kallo, saboda tun da ya fito da niyyar tafiya ya gaza yin hakan. Shi ne ya zauna a cikin mota yana jiran bullowarsu. Anisa fara ce irin tas ɗin nan, gajeriya ce amma ba can ba, tana da 'yar ƙiba. Ko ina a murmule ke a jikinta, tana da kyau daidai nata. Haskenta shine abu na farko da yake fara ƙara rudar maza zuwa gare ta, musamman da ta kasance gwanar kwalliya. Ganin suna ƙoƙarin jan mota ya sanya ya fito da sauri ya iso gare su. Glass ɗin mota ya kwankwasa. Anisa da ke gefen Najla ta sauke glass ɗin. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta sauke tare da addu'ar Allah ya sa ita yake so ba kanwarta ba. Sallama ya yi mata cikin wata irin murya da ya sa ta kusa sumewa a zaune. Kasa amsawa ta yi saboda hutun wucin gadi da kwakwalwarta ta tafi nan da wasu lokuta. "I am Dr. Ahmad. How about you?" ya faɗa. Sai da ta ɗan ja wasu sakanni kafin ta ce, "I am Anisa shugaba and my sister Najla shugaba." Murmushi yayi ya ce, "Nice to meet you. Kamar dukkaninmu muna kan hanya ga kad ɗina. Please ki checking ɗina." Sai da ta ɗan ja fasali kafin ta karba bayan da ya ƙara haɗawa da roƙonta. Yana tuƙi yana tunanin ta gaba ɗaya, ya rasa kuzari, burin shi da addu'ar shi kawai a ce ta kira shi. Dan yadda yake ji tamkar ba zai iya ƙara aikata komai ba cikin kuzari ba tare da ta saurare shi ba. A sanye ya ƙarasa gida kamar yadda ya saba. Falon da ya san zai samu inna yayi wa tsinke. Cikin sallama ya ƙarasa shiga falon. A sanye duk ko da macen mai sanyin ne shi, amma yanayi na yau ya bambanta. Cike da kulawa ta dube shi ta ce, "Moddi, menene yake damunka?" Ya dan yi murmushi ya ce, "Inna, me kika gani?" Ta ce, "Naga sanyin ka yau yafi na kullum." Ya ƙara yin murmushi ya ce, "Ba abin da ke damuna, sai dan yunwan da nake ji." Inna ta ce, "Ba yunwan ma akwai abin da ke damunka, amma in ta yi kamshi na ji." Yaya kenan, na garan da zaka daina zurfin ciki. Muryar Abbas kenan da ya shigo ya tsinci hirar tasu. "Kai kuma ba sallama?" Ahmad ya tambaya. Inna ta ce, "Ni ma dai haka na gani." Mikiya Ahmad yayi da niyyar tafiya bangaren shi. Inna ta ce, "Waɗannan kayan fa?" Ta faɗa tana nuna ledar da tun shigowar shi ya ajiye. "Af, ina manta. Naku ne ke da Aina'u." "Kai madalla. Allah ya muku albarka. Allah ya kare ku." Suka haɗa baki duk su biyun suka ce amin.
bangaren shi ya nufa kai tsaye ya sakar ma kansa shawa. Shiryawa ya cikin wata yaloluwar t-shirt fara mai laushi da tirikwata kamar yadda ya saba, ya feshi jikinsa da turarurruka masu sanyi da daɗi. Sake dawowa falon yayi inda yake sa ran samun su, kamar yadda ya tsammata ko haka ya iske su. Dukkaninsu suna tsakiyar falon, a ƙasa suna cin abinci daga babban tire. Aina'u ya kalla wadda ba ta daɗe da shigowa ba, ya ce, ke kuma yaushe kika shigo? Na gari yanzu nan na bar falon. Suka yi murmushi duka. Abbas ne ya bashi ansa, kai yaya, kusan fa awan ka ɗaya da rabi da dawowa, amma ka ce yanzu? Ahmad ya ce, wanka fa kawai na yi ba komai ba. Yes, I can see. Ai Abbas ya bashi amsa, bai sake cewa komai ba, sai matsawa ya kusa da su. Ya ɗauki cokali da ke makale akan abin shirya cokula, ya sanya shi cikin abincin. Jiyo cokalin ya dinga yi a cikin abincin. A zahiri yana son ci amma kuma ya